A yau insha Allah bidiyon mu zai muku bayani ta yadda mace za ta gane wani irin so mijinta yake mata. So na har abada ko so na dan wani lokaci ko kuwa irin wannan so ta baccin makaho. Kasance da mu ta cikin wannan bidiyo daga farkon tare zuwa karshen ta domin sauraron wani irin so mijinki ke miki. Ki san matsayinki a gun mijinki. Akwai hanyoyi da dama da za ki iya fahimtar ko mijinki yana ƙaunar ki, amma zan kawo kaɗan daga cikinsu. Idan namiji yana son ki, to za ki ga yana mutunta ki tare da sanin kimar ki. Idan namiji yana son ki, to za ki iya canza ɗabi'unsa daga marasa kyau zuwa masu kyau. Idan namiji yana son ki, za ki ga yana son zama tare da ke, tare da jin daɗin hira da ke. Namijin da ke son ki, ko da yaushe zai dinga ganin kin dace da shi, ba zai dinga ganin ya fi ki ba. Namiji idan yana son ki, hakika zai kasance mai sakin fuska tare da murmushi a gare ki. Zai dinga kallon fuskar ki kuma ya dinga baki labarai, yana nishadantar da ke. Idan so ya kai so a zuciyar namiji, da kansa zaki ji yana maimaita miki cewa wance ina son ki. Namiji idan yana son ki, zai dinga kishin ki, amma kuma ba wai irin kishin da zai takura ki ba.